an kafara dole ne. To amma dai abinda malamai suke cewa ga mutumin da yake ya fada wa matarsa da mantuwa ko jahilci shine wani malami ce ashe ana mantuwa a sha ruwa da azumi, ana mantuwa a ci abinci da azumi, amma mutum ya ce ya manta ya tara da matarsa da azumi ko ya ce ya manta ya tara da matarsa tana haila, yana iya faruwa matar ba ta gaya mishi ba, matar ta sani ta ƙi gaya mar, ko kuma ita kanta ma ba ta sani ba don tana da tsarki, sai bayan ya gama tarawa da ita sai ga jini. A wannan yanayi ta sai mu koma ga hadisin manzon Allah, kuma wannan hadisin ma Abdullahi bin Abbas ya ruwaito, shi ya ruwaito hadisin. Annabi ya ce inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi. Allah ya yafe ma al'umma ta kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta mutum yayi, kuma hadisi ne wanda ya inganta. Don haka kaga abin da ya zama an yi shi a halin kuskure, ko kai da matar ma ba ku sani ba da gangan ba ne, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Don haka illa dai mutum zai nemi gafaran Allah, amma babu kafara a kai.